Assalamu alaikum ‘yan uwa, barkanmu da kasance da ku a sabon darasinmu. ‘Yan uwa, sunana Salisu Abdulsalam kamar yadda kuka sani. A darasinmu na yau kamar yadda na faɗa muku shine zan nuna muku yadda za ka samu 500 MB kullun kyauta, sannan kuma tare da yin karatu a wasu website na e-learning. So amma kafin mu je nuna muku, kada dai ku manta ku danna mana alamar subscribe sannan ku danna mana alamar ƙararrawa. Na gode, mu je mu fara bidiyon. So wannan website ɗin zan ajiye muku link ɗinsa a wurin comment da wurin description. Wato wurin comment na farko za ku ga mun ce ga link ɗin. Na gode, mu je mu fara bidiyo. Yawwa, so da farko kamar yadda nake faɗa muku a koda yaushe, zan ajiye muku link ɗin wannan website a wurin comment da wurin description. Sannan ita wannan data da kuke gani tana aiki ne a iya wannan website ɗin da na nuna muku na koyon karatu kenan. Ga su nan kamar da kuka sani za su nuna muku akan screen ɗin nan, ga su nan za ku gan su kamar ƙwaya 6 ne ko ƙwaya 5 ne, to su ne wannan website ɗin. Wannan data tana aiki ne a iya cikin wannan wannan website ɗin. Da farko in ka zo ka nemi Opera da kake amfani da, ya danganta da wacce kake amfani da ita. Idan Chrome ce ko Opera ne ce, to Opera da kake amfani da ita ya danganta, za ka zo ka shige ta. So dama kamar yadda nake nuna muku ko da yaushe, idan ya nuna muku fuskar farko da zai fara nuna ma dama ita ce wannan fuskar, wato za ka zo nan gurin akwatin nema kenan, sai ka zo ka danna akan sashen. So bayan ka danna za ka zo ka yi sashen ɗin ɗaya daga cikin wa'innan website ɗin da kuke gani akan screen, to za ka yi sashen ɗin kowanne daga ciki. So ni yanzu alal misali bara in shiga wannan da kuke gani, yanzu alal misali in shiga schoolgate ɗin nan, schoolgate.ng kamar da kuke gani, sai in danna sashen. Yawwa, so kamar da kuke gani bayan ka shiga zai kawo ka cikin wannan website ɗin. Kowanne da ka shiga daga ciki kowanne daban-daban yake. Wannan website ne da mutum zai iya, ko a wannan website ɗin ka tsaya ba ma tare da ka je wani makaranta ba, dubi da yanayin yadda ake cikin yanzu lockdown ɗin nan yanzu ba, banda ma dai yanzu wasu an ɗan kokkoma. So yanzu kamar da kake gani wannan website ɗin gaskiya zai taimaka wa mutum ya tsaya ya yi lesson a nan, ko kuma kamar idan kana da yara haka, idan akwai masu waya a cikin su, tunda yanzu ba mutum bai da matsalar data. Daga cikin wannan website ɗin ko a jami'a mutum yake, ko ma kana secondary ne ko kana primary, duka wannan website ɗin akwai na yara 'yan primary, akwai na 'yan secondary, akwai na 'yan jami'a duka. Sannan kuma duk course ɗin da kake, in Allah da za ka samu a cikin wannan website ɗin da na kawo muku. So yanzu next thing shine ya za ka samu wannan 500 MB kamar da nake gaya muku, kuma kullum ce, ba wai idan ka samu yau shikenan ba. So kamar da kuke gani bayan ka shigo haka, ka ɗan samu ɗan minti 1, 2, 3 haka, to za ka sun turo wannan message kamar da nuna muku, kamar da fito akan screen. Za ka sun turo ma wannan message ɗin, rawayin shi. So bayan ka samu wannan 'yan mintunan tare, za ku ga wannan message ɗin kamar da kuke gani. Tare za ku ga wannan message ɗin, kun ga shi kamar da nuna muku gashi nan. Ka gani, don surprise you have received free 500 wannan MTN to browse on selected, gashi nan dai za ku gani. So kamar wannan unselected e-learning site ba, kamar da na faɗa muku, iya wa'innan site ɗin take amfani. Sannan tana expire ne daga kan 11:59 PM, sannan kuma karfe 12 tana shiga AM, kana shiga website ɗin za su ƙara zuba ma wata. Sannan ita kuma ba wai tana renewal ba ne, ma'ana ba wai tana auto ne wanda kullum za ta renew da kanta. Za su baka kullum ne har sai ka je kai ga cikin website ɗin, sannan za su baka ita. To yanzu dai, amma fa kafin ku sani, ba za su baka wannan data ba har sai kana da tsarin da ake ce ma MTN Pause. Bara mu je nuna muku yadda ake shiga MTN Pause. Ya za ka duba cewa layin ka yana kan wani tsari. Da farko za ka zo kai dialing wani code wanda ake ce ma *123 kamar da kuke gani, *1*2#. So bayan ka danna haka, shine za su nuna ma cewa layin ka yana kan wani tsari ne, sai ka danna musu, sai ka tura a layin da kake so gane cewa kana wani tsari ne. So kamar da kuke gani, ni sun nuna mun, kun gani yellow, you are currently on MTN Pause plan, thank you. To kun ga tsarin namu da ake so kasance kana kai kenan. To yanzu idan baka akan wannan tsarin MTN Pause plan din, kana wannan tsarin, daga sun iya sama kana tsarin Beta Talk ko Yafun ko MTN Talk Mo ko True Talk ko dai sauran tsarukan MTN, daga sun iya sama kana kan wani tsarin daban. To ya za ka koma kan tsarin Yafun wannan Pause plan? Da farko abin da za ka yi shine
kamar da na nuna muku zaka zo ka danna star 406 kamar da kuke gani star 1 hash, kuma ba ma sai ka sa karfi ka samu haka star 406 hash kamar da kuke gani, sai ka tura a line da kake so ka kuma. So bayan ka danna za ka ga sun nuna ma haka migrate to MTN post, sai ka danna number 1. Kamar da kuke gani yanzu za su nuna ma cewa yanzu kana danna number 1 za ka koma MTN post. Kamar da kuke ganin gashi nan enjoying 11.26k second for national calls after the first 60 second call of the day is charged at 25.16k one day. Kamar da suke nuna gashi inda suna nuna maka yanzu wannan ina danna number 1 za su mai da ni tsarin MTN post. Guda ma kawai already ina kai, ga kai ne da baka aka in kana so kuma shine zaka shiga wannan. To yanzu shikenan bayan ka koma kamar da nuna muku sai ka je ka shiga ɗaya daga cikin wannan site din na kan screen. Kana shiga dai da ka dan samu minti 1-2 kuma kullum za su dinga baka. Da za ga wannan message na nuna muku sun turo ma cewa sun baka wannan 500 ɗin. Kada ku manta kuna tare da dan SALISU Tech. Kada ku manta ku danna mana alamar subscribe sannan ku danna mana alamar karrawa domin ita take ƙara mana ƙarfin gwiwa samun damar kawo muku videos. Nagode, ku kasance da ni a wani sabon bidiyon.